I want to impress, and I want to carry my love away to a place she loves. To flex my love, I want to impress, and I want to carry my love away to a place she loves. I want to impress, and I want to carry my love away to a place she loves. Sunana Abdul Matata. Sunana Bado. Za mu prank da kai idan kana da budurwa domin mu find out tana son ka ko ba ta son ka. Ina da budurwa mana. Ina son ta, tana so na. Aure ma za mu yi ai. Aure. Je mana. To shikenan bari mu gwada. To mu je mana, na yadda da ita yi. Me za mu yi yanzu? Za mu kira ta. Eh. Zan ce mata wayarka ta faɗi. Za mu ga za ta zo za ta karɓa ko kuma. To ai nan mana. Ai dole ta zo ai. Na yadda da ita 100%. Rabin rai. Sashen Asiri? Viewers, let's watch this video. Hello? Hello? Yawa baki san mai magana ba. Wani saurayinki ne a nan ya yi haɗari sai wayan shi ya faɗi. Da muna duba sai muka ga number sa last call an rubuta baby, shine na ɗau number na kira saboda wayar shi babu kati. Za ki zo ki karɓi wayan ne na shi ko kuwa? Wayan saurayi na kuma? Saurayinki za ki gan shi wani ɗan baki yana da gemu, yana da hasken fata. Kash, minti ɗaya dai. Baby, wayanka ya faɗi ne? Gaskiya ba saurayi na bane, yanzu haka ma yana tare da saurayi na ne. Ba saurayinki bane kika ce? Kana wajen saurayi na ce kuma saurayi na wayar shi ta faɗi. Sorry. Fear the woman. If you know fear the woman. Very good. That fast. Yanzu za ka aure ta ko kuma ake ciki? Babanta ma babarsa. Viewers. Ajiya. Idan ina da saurayi. Kira Allah muna da budurwa.